Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai ban al'ajabi mai ban mamaki wanda mufti Ismail Menk ya rawaito ta. Yake cewa akwai wani likita a kasar Pakistan, shahararren likita kwararre wanda duk duniya irin su kaɗan ne. To ya kasance yana zuwa ƙasashe daban-daban domin ganin marasa lafiya. Wata rana ya shiga jirgi yana tafiya sai kawai jirgin nasu ya kamu da aka shiga ruwa sama, hadiri da gajimare da tsawa da cida wanda dole jirgin su ya saukar gaggawa. Suna sauka sai yake tambayan pilot din, za mu daɗe anan? Sai ce gaskiya yana baka shawara, garin da zaka je ba nisa, saboda haka ka ɗauki mota ka karasa. To inda suka sauka wani ƙauye ne inda babu motoci ma sosai. Da suka je suka ɗan lallaba a wani waje sai suka samu keke mai kafa uku nan, irin wanda muke ce masa keke napep. Sai ya ce bari ya hau ya karasa cikin birni. Sun hau wannan keke napep din suna tafiya, ruwan sama ya ƙara saukowa, cida, tsawa, ga santsi, ga taɓo, ba sa ganin gaban su ma. Sai mai napep din ya ce gaskiya yana ganin ya kamata su tsaya su jira ruwa ya ɗauke. Suna tsayawa a ƙofar wani ƙauye, wani gida haka a wani ƙauye. Sai suka ce to bari su shiga gidan nan saboda ruwa. Suka kwankwasa sai wata tsohuwar mata ta fito. Ta ce musu suwaye? Suka ce wallahi matafiya ne, ruwa ne ya tsare mu, muna son za mu samu guri mu dan huta kafin ruwa ya yanke. Ta ce bismillah. Sun shigo suna zaune sai suka ga matar tana zuwa ta yi alwala, ta yi nafila raka'a biyu, ta yi addu'a sai ta ƙara zuba ta duba wani yaro yana kwance. Likitan dai abin sai ba shi mamaki, sai ya ce baiwar Allah me yake faruwa ne? Sai ta ce wallahi wannan jika na ne, ya kamu da wata rashin lafiya, mun je mun ga likita an ce mana ba zai yi ba, wanda zai iya ganin sa wani likita ne guda ɗaya. Muka nemi ai bukin, aka ce mu dawo sai bayan wata shida saboda ba shi da lokaci. To shine na dawo gida ina ta addu'a, ina ta roƙon Allah, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana mafita. Nan bayan wata shida muke jira mu je mu ga likitan ko zai yi ai mana magani. Sai likitan ya ce me sunan likitan? Sai ta ce sunan shi Dr. Ishan. Kawai likitan nan sai ya fashe da kuka. Sai ce to wallahi Allah ya amshi addu'arki, ni ne Dr. Ishan. Saboda karban addu'arki na farko ba ma ke kika je guri na ba, ni ne Allah ya dauko ni ya kawo ni wajenki. Ba wai kuma ya kawo ni haka bai, ce ki duba yadda Allah ya kawo ni wajenki. Ya kawo ruwa da tsawa da ruwan sama, jirgin mu yayi saukar gaggawa. Na dauke napep za ni gari, ruwa yayi yawa, jirgin wato napep din kansa ya kasa tafiya har muka shigo wajenki. Allah ne ya amshi addu'arki, yanzu gashi na zo mu ga yaron. Ya duba yaron ya rubuta mata magani, bai wa Allah nan saboda farin ciki sai kuka. Ku duba dai, da ta koma ga Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗauko likitan ya kawo mata shi har gida, ba tare da ta sha wahala ba, ba tare da ta jira watannin da aka ce ta jira ba. Duk wanda ya dogaro ga Allah, Allah zai sama masa mafita. Allah ka sama mana fita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.